وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك يا معين. وفي حديث آخر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صفته في التوراة. a cikin bayanin siffofin annabi alaihi salatu wassalamu wanda aka faɗa tun a cikin littattafan da suka gabata cikin attaura da linjila shi mun faɗi wasu a baya, to wannan kuma da za mu faɗa yanzu shi kansa uban tafiya ɗin ne ya faɗe su. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yana daga cikin siffofinsa da aka ambata a cikin attaura shi ne zai faɗa yanzu. Abdi Ahmadu Muhtaru, wato wannan kaman hadisin kudusi kenan. Allah ne da kansa yake cewa abdi bawana shine Ahmadu shine al-Muhtaru, yana daga cikin sunayensu. Jiya mun yi bayanin shi ita ibada din, kuma mun yi bayanin shi kansa Ahmadu din. Al-Muhtaru yana daga cikin annabi sunansa, wannan an ambace shi a cikin attaura kenan. mauliduhu bi makkata, haka an ambata a cikin attaura cewa mauliduhu bigiran da za a haife shi bi makkata a maka ne, wa muhajarahu bil madinati, kuma sannan zai yi hijira daga makaɗin zuwa madina, zai koma madina. to au qala taibata, ko kuma shi mai ruwaya sai ya wahami sai ya mantuwa, ko cewa ya muhajiruhu bil madinati ko ka cewa ya muhajiruhu bi ɗaibati. Ɗaiba da ana kiran madina ɗaiba ɗin, amma mai ruwaya ne wahami, ya ɗan yi kokwanto madina ya ce ko ɗaiba ya ce, amma duk ɗaya ne. ummatuhu hammaduna lillahi ala kulle halin, ko ummatuhu haka an ambata cewa a cikin attaura ɗin al'ummar annabi alaihi salatu wassalamu za su zamanto hammaduna, kaga su ma an ba su siffa irin ta ahmadu ɗin. Hammaduna sigatul mubalaga kenan a larabci, wato masu yawan wato godiya ga Allah. Hammaduna hamida ya hamidu hamdan, hammaduna jam'i kenan kuma da tadhifi wanda yake nuna sigatul mubalaga. Hammaduna masu yawan godiya lillahi ga Allah, kuma ala kulli halin, a kowane hali. In yi tajalli ko da jamala sai a gode mar, in yi tajalli da jalala su ma sai a gode masa. In ya ba da alheri a gode, in an sami kishiyar alherin mu ne a fahimtanmu gwargwadon iyakacin wato hankalin da Allah ya bamu muke ganewa cewa wannan shine mai alheri, wannan kishiyar alheri ne. Amma a gurin Allah duk abin da yi baya yin kishiyar alheri, baya yin sharri. Shi sa ba a dangana sharri da duk abin da yake ba mai kyau ba, ba a taba dangana shi da Allah. Ba a dangana shi. Wa iza maridtu, lokacin da annabi yake ta siffanta ko huwa allazi yudimuni wa yaskini ko, amma da yazo wa iza maridtu bai ce shi yake ba, sai ya ce wa iza maridtu idan ni ne rashin lafiya. To ba a danganta abu mummuna ga Allah. Shi sa na aka ce ala kulli halin, kowane hali kake al'ummar annabi godiya suke wa Allah. Shi sa dama annabi ya faɗa a wani hadisi ko yana ce ajaban li amrul mumini ko inna amrahu kulluhu khairun, haka annabi ya ce mamaki al'amarin wato mumini, shi komai nasa alheri ne, kuma babu wanda yake da wannan sai shi kadai muminin, haka annabi ya faɗa. Idza asabahu alkhairu ko shakara ko yawwa sai ya godiya, wa idza asabahu sharru kuma sabara fa kana khairan lahu, haka annabi ya ce. Yawwa, to kaga shine ala kulli halin din kenan. In ka samu abin da kake nema ka gode wa Allah, in mutum bai samu ba to shine yake ganin kishiyar alheri ne, amma Allah akwai wani tanadin da ya masa, shi sa bai bashi wannan din ba. Shi sa aka ambace su a cikin attaura masu yawan godiya, kuma masu a kowane hali.
na قال تعالى Allah maɗaukakin sarki ya faɗa الذين يتبعون الرسول النبي ummiya ga har a cikin attaura ɗin an faɗi wannan ayar cewa allazina yattabi'una su wane ne ummatuhu alhamiduna dinnan sai aka fassara su sune masu bin annabi sau da kafa ko annabiyal ummiya wanda yake annabi wanda aka turo shi ga mutanen da ba a taɓa saukan musu da littafi ba ana fassara ummiya da wannan kuma ana fassara ummi dinnan da waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba to su ne mabiyan annabi alaihi salatu wassalam wanda suke bin sa sau da kafa al'ayatai ne ko na'am وقد قال تعالى kuma daman tabbas Allah ya faɗa فبما رحمة من الله لنت لهم na'am fa bi rahmatin min Allah lanta lahum ko al'ayata ko hakanan a cikin alqur'ani an faɗa ai saboda wato tsantsar rahamaka ya rasulullahi ko fa bi rahmatin min Allah saboda cikakken rahama da Allah ya yi wa al'umma ko sai ya aiko musu annabi wanda yake linta lahum wanda yake tausasa musu wanda yake musu jagora a hankali gwargwadon ikonsu gwargwadon hankalinsu na'am قال السمرقندي babban malamin na asamar kandiyu zai fassara mana wannan aya sai ya ce ذكرهم الله ta'ala منته aiwa zakarahumullahu Allah ya ambace su ko kuma ya tunasar da su da cewa minnatahu da ya ambata musu minna da ya musu ni'imomi da ya musu أنه جعل رسوله صلى الله عليه وسلم رحيما بالمؤمنين ɗaya daga cikin minna ɗin da Allah ya yi wa al'ummar annabi shine sai Allah ya sanya shi annabin ya zamanto rahima ko bil mu'minina sai ya zamanto mai jin kai ne bil mu'minina ga mu'minai duk abin da zai kai ɗan adam aljanna gaba ɗaya babu wanda annabi bai bayyana shi ba duk abin da zai kai wani mutum wuta babu wanda bai bayyana shi ba kuma ya ja kunne kar a sake aje kusa da wannan shine rahiman ɗin mai jin kai ne yawwa kuma sannan shi ma ɗin dai ra'ufan ko mai tausayi ne layyinal janibi ko yawwa mai taushin hali ne duk al'amarinsa shi a hankali yake yi kowa yana gwargwadon yana kallon gwargwadon mutum sai ya dora ka gwargwadon yadda za ka iya sai ya dora ka gwargwadon za ka iya an ce wani abu ne ya fi musulunci wani sai ya ce masa ban iyaye an tambaye shi me ya fi komai a addini ya ce ban iyaye wani kuma ya zo ya tambaye shi me ya fi komai a addini sai ya ce jihadi wani kuma ya zo ya ce me ya fi komai a addini sai ya ce ciyar da talakawa to kai ake kallo din muqtazar hali kenan sai a kalle ka a ga me yafi dacewa da kai menene kake da rauni ra'ufar rahiman din kenan sai ya dora ka kada ka je ka karye sai ya dora ka akan daidai yanda kai zai dace da kai na'am walau kana fazzan hashinan fil qawli na'am walau kana fazzan da a ce mai kaushin hali ne shi ko hashinan mai kaushin halin da yake nan ko fil qawli a cikin zance yana yin sararar zance wanda jiya muka faɗa ko aka ce ai shi laysa bisa hafin fil aswaqi to da a ce shi mai yawan zantuttuka ne zancensa kuma mai marasa daɗi ne ko la tafarraqu min hawlihi da duk al'ummar da suke kewaye da shi din nan da kaga duk sun watse to rashin watsewarsu kuwa ka yadda da cewa din ashe lalle ilalla ba hashinan bane kuma rahiman ra'ufan ne tunda duk sahabbansa da suke zaune hatta kaki wannan in yayi ba za su taɓa yadda a zubar da shi a ƙasa ba to ka san ko wannan wani irin mutum ne daban wanda ba a taɓa irinsa a duniya ba duk mulkin mai mulki ba a taba ganin ana masa irin wannan ba gashi kuma shi ba mulkin yake ba bare a ce saboda dole ko mulkinsa ko a ji tsoronsa na'am walakin qalahu Allah ta'ala sai dai tunda bai zamanto haka ba to sai Allah ya sanya shi samhan ko mai yawan kyauta
samhan mai yawan baiwa kyauta da ka zo a baka yawwa babban maki mai zama gurin su Abu Jahil ko ai ta yi da annabi ana kaza kaza an ce masu tarihi sun ce mu ma za a ci abinci sai a kore shi waje don wulakanci in an gama ci sai ya dawo amma kuma shi ma da shi ake tewa annabi kawai nan dai matarsa ta matsanta masa kan ya je ya gaishe da annabi tunda suna da dangantaka na can nesa sai ya yadda yana zuwa kafin ya ce komai sai manzo Allah ya ganshi yana kallon dabbobi an kawo ko kana so ne sai ce yana so sai ce to ɗebi guda 100 ya ce ɗebi ya je ya ɗiba yana gaggawa ya je gida ya kai wannan fa daga ina ya ce ai kin ji dan uwan nan naki kin ji gashi bari in koma yi godiya ya je kafin ya godiya aka ce ƙara wasu 100 sai da aka yi sau 4 shi da kansa ya ji kunya kuma ya koma gurinsa yana gaya musu cewa wallahi na je gurin wanda wallahi bai taɓa tunanin talauci ba baya tunanin shi ne samahan ɗin mai kyauta wanda mu ne a mu junanmu sai mu iya cewa mai kyauta wacce take fitar hankali tunda dai shi ba za mu gaya mar haka ba na sahalan talakan ko na'am sahalan mai sauƙin hali ne shi ko mai sauƙin hali ne shi baiwa ma an ta tsaye da shi tana masa tambaya sai ya tsaya ko bawa ne ka san shi balarabe a duk duniya babu abin da ya fi rainawa irin a ce baiwa ko bawa bawa ko baiwa yawwa wannan ya fi komai wulakanci a gurinsa ba zai taɓa saurararsa bawa bai isa ba ma ubangidansa ana magana wai a ga alamar yana sauraron magana ba ma sai a ci mutuncinsa. Salman al-Farisi ai ba haka an kai mar ba ko lokacin da ya zo ya ji ana cewa ga annabi kaza kaza ya sako a guje daga an sa shi aiki ya zo yana cewa me kace shi dama abin da ya fito da shi kenan sai ya ji ga labarin da yake nema yana kan abin nan ɗin dabino yana gyara dabino ya sako a guje ga mai gidansa ga abokinsa yana gaya masa kaji mutumin nan na makaɗin nan ko kaji wai abin da yake cewa kaza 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 ya sako ya ce ni na ji kana wata magana me kake cewa aka ce kai maganar ma da muke yi ita kake sauraro sai duka har da jini saboda me saboda bawa ne to shi ko annabi ko bawan ne ya zo yanda zai saurari ɗa haka zai saurare shi shine wannan da ake cewa sahalan ɗin kenan ɗalaƙan mai sakin fuska kuma barran kuma ko wanda kai da ka gan shi ka gama mai cikakken biyayya ga Allah ne shi barran kenan ladifan ko mai taushin hali kalar bahaku to malar bahaku shi ya rawaito ne ce haka aka ambace shi a cikin attaura wannan duk abin da muka faɗa din nan a cikin attaura aka ambace shi na'am haka nan ma Allah maɗaukakin sarki ya faɗa wakazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nasi haka nan ma wakazalika haka nan ma yanda muka yi muku baiwa tunda ayoyin baya suna magana baiwa da Allah ya yi wa al'umma ne shine Allah yake sake bayyana wata baiwar wata darajar da yawa al'umma annabi yace wa kazalika ai kaman yanda muka shirye ku kuka zama musulmi kuma kaman yanda muka sa ku kuka zamanto ku ne al'ummar annabi alaihi salatu wassalamu to ja'alnakum ummatan wasada haka nan muka ƙara muku wata darajar muka sa ku ummatan ku zama al'umma wasaɗan waɗanda suke masu adalci wasaɗan a cikakken adalci kenan sai muka ƙara muku da wannan baiwar mun muku baiwar musulunci mun muku baiwa kun zamanto na al'ummar annabi to kuma mun ƙara muku da wata baiwa kun zamanto ummatan wasaɗan kun zamanto masu cikakken adalci tunda kun zamanto masu cikakken adalci da ta kunu shuhada alan nasi ai ba wanda zai je ya shaida sai me sai adali to shi sa muka sa ku zamanto adalai
don ku zamanto litakunu shuhada alan nasi, don ku yi wa mutanen da suka wuce kafin ku yi wa annabawansu shaida akan sun je sun isar da saƙo. Ku kuma wa yakunu rasulu alaikum shahida, ku kuma wane ne zai tabbatar da shaidar ku ta yi daidai? Annabi alaihi salatu wassalamu shi ma sai ya tabbatar da ku. Kaga daraja kan daraja kenan, ɗaukaka kan ɗaukaka. Allah ya yi mana shaidar cewa adalai ne, kuma ya mana alkawari cewa annabi ya mana shaida. Duk wanda ku annabi ya masa shaida ya cancanci a yi masa shaidan ne. Na'am. Abul Hassan al-Qabisi ya ce, abana Allah ta'ala farda nabiyana sallallahu alaihi wasallama, abana Allah, ai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana faralar annabinmu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya bayyana faralar al'ummarsa bi hazihil ayati, da wannan aya da muka faɗa wa kazalika ja'annakum ummatan wasaɗan dinnan. Babban malamin Qabisi ya ce ai wannan bayyana darajar annabi ce, kuma da bayyana darajar ita kanta al'ummar annabin alaihi salatu wassalam. Haka nan ma Allah ya faɗa a wata ayar daban, taqdimi da ta'khiri kenan akan waccan ayar a cikin balaga. Wa fi haza, a cikin wannan bayani da aka koro na baya, liyakunar rasulu, to dan annabin ya zamanto shahidan alaikum, ya zai muku, ku zai muku shaida. Lokacin da za a ce annabawa mutanensu su ce ai ba mu gansu ba, ba su je ba abin da suka gaya mana, Allah ya ce da annabawan to kun ji sun ce ba ku je ba, kuna da shaida? Su ce muna da shaida. Su waye shaida ku? Su ce mutanen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko yawa, to sai a waiwaye mutanen annabin, to ku kun ji, za ku shaida? Mu shaida, mu ce gaskiya ne sun je. To ya aka kuka sani? mu ce ai Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani kaza da kaza da kaza da kaza. Shikenan sai liyakunar rasul shahidan alaikum, shikenan sai annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce haka ne, an je na faɗa musu abinda suka faɗa daidai ne, shine liyakunar rasul shahidan alaikum, ku kuma wata kunu shuhada alan nasi, ku kuma ku za ku yi wa mutane shaida. Kaga ai daraja kenan. Duk al'ummar da ta wuce mu kadai za a yadda da shaidan mu, wannan ma ba karamar daraja bace ba. Na'am. Haka nan ma Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, bi shahidin, fa kaifa iza ji'ina, to yaya lamarin zai kasance iza ji'ina a ranar alkiyama idan muka zo min kulli ummatin, daga kowace al'ummai da suka wuce, bi shahidin, muka zo da annabinsu, annabin nasu shi zai zo ya shaida, ka je na je, ka isar da saƙo na isar da saƙo, to ku kun ji ya isar, shine bi shahidin din. Da faɗa Allah mu da ce wasu ɗan me ai udulan, ko ka gani masu cikakken adalci kuma khiyaran zaɓaɓɓu. Al'umma ce masu adalci kuma Allah ya zaɓe su khiyaran. To fassarar wannan ayar, inda aka ce kenan ko can, wa kazalika ja'annakum ummatan wasada, malam yace wa kama hadainakum, ai kamar yanda muka shiryar da ku zuwa addinin musulunci, fa kazalika hassasnakum, to haka ma muka ƙara wani keɓance ku, muka ƙara ba ku wata daraja ku kadai, wa faddalnakum, muka fifita ku, kamar sai muka sanya ku kuka zamanto al'umma khiyaran zaɓaɓɓu, udulan masu cikakken adalci, litashhadu, ba don komai ba don ku yi shaida lil anbiya'i, ko salatu wassalamu, don ku yi wa annabawan da suka gabata, ku yi musu shaida alaihimu salatu wassalamu, ala umamihim, akan al'ummarsu, wa yashhadu lakumur rasul bisidiki, ko ka gani, ku yi musu shaida kuma annabi ya muku shaida da gaskiya kuka faɗa.
ila inna allaha jalla jalaluhu a wata fassara kuma aka ce ai inna Allah jalla jalaluhu Allah madaukakin sarki idza sa'ala al-anbiya'a idan ya tambayi annabawa a ranar alkiyama habbal lagatum cin kun isar da risalar da aka baku sai annabawa baki ɗaya su ce na'am mun gabatar mun kai tare da Allah ya sani amma yana so a yanke hanzarin kowa a duniya ɗan adam mai taurin kai ne duk abin da za a yi sai shi abin da ya sani ya auna abinsa da kwakwalwarsa da hankalinsa duk abin da ya ga ya wuce hankalinsa ko hankalinsa bai yarda da shi ba to sai ya fara shakiyanci a kai ya to shi sa a ranar lahiran sai Allah ya bi su ta wannan bari a bi ku ta hanyar hankalin naku in ba haka ba Allah ai shi ya turo su kuma ya san sun zo kuma ya san sun gabatar din ya wadata gabarin ya yi tambaya don a gaya ba a faɗa masa ba amma don a yanke hanzarin kafirai ya ce kun isar da saƙo su ce mun isar fata ƙolo umamuhum sai su waɗannan al'ummomin gaba ɗaya su ce ai mu ba mu taɓa ganin wani wanda bashirin ya zo ya dinga mana albushin cewa in mun bi ka ya Allah ga abin da za ka ba mu ba wala nazirin ba mu ga wani wanda ya zo ya ce in mun saba maka wai ga abin da zai faru ba mu taɓa ganin wannan ba sallallahu alaihi wasallam shi kenan sai a waiwayo sai al'umma annabi su yi musu shaida su ce ai sun isar su yi wa annabawan baki ɗaya shaida sun isar da saƙo nabiyu sallallahu alaihi wasallam kuma sai annabi ya musu tazkiya ya tabbatar da su ya ce gaskiya ne haka ne abinda al'umma ta faɗa ai haka abin yake a wata fassara kuma aka ce ma'anar wannan aya ita dai wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan har yanzu ita ake fassarawa a wata fassara aka ce innakum ai ku al'umma annabi za ku zamanto hujja ne dalili ne ala man halafakum ko akan dukkan wanda ya saba muku duk wanda bai bi tafarkin da kuke kai ba to ku kun zama masa hujja da ku za a kafa hujja cewa kai baka bi tafarkin waɗannan suka bu ba kuma a fito da abu a fili ya gani gashi shi bai bu ba gashi su kuma sun bin ya gani ku kuma sai annabi ya zamanto hujja a gare ku sai ya tabbatar yanda suka faɗa da yanda suka yi dinnan haka na koya musu kuma haka na yi haka kuma na ce su yi malan samar kandi shi ya hakaito wannan fassarar haka nan a wata ayar Allah yana cewa kadama sidiqin wa bashirin lazina amanu ya rasulallahi ka yi wa wato albishir ga waɗanda suka yi imani da kai anna lahum kadama sidiqin ko inda rabbihim suna da wani babban matsayi a gurin ubangijinsu za a yi fassara menene kadama sidiqin din babban malamin nan qatadatu da Hassan al-Basri wa Zaid bin Aslama da Zaid bin Aslama duk sun faɗa fassarar wannan me ake nufi da kadama sidiqin ai ana nufin Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ana nufin annabi ne ya shafa'u lahum shi ne zai yi musu shafa'a ranar alkiyama shi ne kadama sidiqin din a wata fassara ta biyu da shi Hassan al-Basri da ya daɗa fassara ta yawwa ita ce abinda yake samun su na rashin jin daɗi a gurin annabinsu to shi ne zai cece su ya yaye musu an karɓo daga abi sa'id al-khudri ko sayyidit tabi'ina ko awwalit tabi'ina da ake ce da shi ko akhirul mutaqaddimina wa awwalul mutaakhirina haka suke masa kirari abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu ai fassarar ta shine hiya shafa'atu nabiyihum kadama sidiqin din nan ai shine ceton da annabi zai yi wa
sallallahu alaihi sallama da zai yi huwa shafi'u shi ne wa huwa shafi'u sidiqin inda rabbihim shi ake nufi kadama sidiqin din kenan. wa qala sahal bin abdullahi tustari babban sufin nan shi kuma ga abin da yake fassara wannan aya sahal bin abdullahi tustari ya ce ai hiya sabiqatu rahmatin ko ai wato rahama ce wato wacce ta riga ta gabata tun ka nam auda'aha da Allah ya sanya ta a gurin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. qala muhammad bin ali turmuzi malamin hadisin nan malam imam turmuzi shi kuma tasa fassarar kadama sidikin yanda ya fassara ta huwa imamu sadiqina ai shi abinda ake nufi kenan annabi alaihi salatu wasalamu shine shugaban as-sadiqina masu gaskiya was-siddiqina ko yanguwa da masu wannan daraja na siddiqai ash-shafi'u kuma shine wanda yake da izinin yin ceto al-mata'u wanda aka bashi wato cikakken iko kuma shi ne wanda shi kadai a ranar alkiyama shi kadai zai iya tambaya ya ce kaza nake bukata a ce an maka banda shi ba wanda zai wani shi ne sa'ilul mujabu sal wato da ko ya yi kirarin Allah ce daga kanka an wuce wannan mukamin nan ba mukamin wannan ka riga ka yi dama me kake so a yi maka ya ce shafa'a nake so a bani shine muta'u as-sa'ilul mujabu yana faɗa sai a ce je ka an baka je ka ceci duk wanda kake so sa'ilul mujabu kenan sallallahu alaihi wa sallama na'am sullami imamu sullami shi ya hakaito wannan fassara wannan duk ana faɗar fassara aya ƙwaya ɗaya ce wa kazalika ja'alnakum dinnan ana ta ƙoƙarin manya-manyan malamai wanda ake izina da faɗarsu su suke ta bayanin martabar al'ummar annabi da martabar shi kansa annabin da matsayin da suke da shi a duniya da matsayin da za su samu a lahira duk wannan aya ta kunshe duk waɗannan abubuwa duk wannan tafsirin da aka yi da bayani da akan aya ce ƙwaya ɗaya ana ta ƙoƙarin a bayyana wato matsayi da mukami na al'ummar annabi alaihi salatu wassalam. To fasali na uku a cikin wannan babi na farko mudalafati wal mubarrati ko wannan fasalin shi kuma zai yi bayani ne fi ma warada a cikin abin da ya zo min hidabihi na daga zancen Allah maɗaukakin sarki iyahu wanda ya yi wa annabi ko alaihi salatu wassalam amma shi zancen ya zo mauridul mulaɗafati ya zo a wato bigiran tausasawa ya zo a bigiran tausasawa ne in ka kalli lafazin abin da za a faɗa idan har wani gama gari ne to sai ka ce kaman akwai faɗa a ciki to amma shi a bigiran tausasawa ne shi ne mauridul mulaɗafati bigiran tausasawa a baka haƙuri a nuna maka cewa abin da kai din nan fa ba wai ba daidai kai ba shine mulaɗafa wal mubarrati kuma yanwa da albarri kenan cikakken biyayya kenan to yana daga cikin wannan hidabin da Allah ya yi wa annabi alaihi salatu wassalam wanda ya zo mauridul mulaɗafati faɗa Allah maɗaukaki da ya ce afallahu anka lima azinta lahum ko malamai za su yi cikakken bayani afallahu anka idan mutum da mutum ne ake yi ko to in ka iya fassarar za ka ji ai akwai cewa dan me kai kaza dan me kai kaza to amma duk malaman da suka yi fassara ba wanda ya fassara dan me kai kaza din shine mulaɗafa din za su yi bayani yaya lima azinta lahum na'am
قال أبو محمد المكي malam muhammad al-makiyu ya ce قيل هذا am ƙila an ce haza ibtitahu kalamin ko wannan fa buɗe zance ne wanda ya zo bai manzilati a matsayin ibtitahu kalamin buɗe zance ne ma'ana buɗe zance akwai wani abu da malaman balaga suke cewa wato bara'atul istihlali wato za ka fara yin zance shi balarabe gwani ne saboda yana da wato kalmomi masu yawan gaske a larabci wanda yake ba da ma'ana kala-kala wato idan ka zo za ka yi bayani akan abu misali mutum zai zo ya yi waka kuma so yake a wakan nan zai yabi annabi alaihi salatu wassalam to farko kafin ya fara sai idan maganar da zai fara yi sai ya nuna cewa ina yi wa annabi salati wanda kafin ma in masa ko ina so in yabe shi kafin in masa Allah ya labe shi ya ce wa innaka la ala huliqin azim to irin waɗannan su ake kira bara'atul istihlali zaka bude zance ka fara budewa alhamdulillahi allazi kaza kaza sai a cikin godiya da Allah da salati sai ka dinga sako kalmomin da za su nuna a cikin in ka gama magana da zaka yi akan wannan zaka yi shi ake kira iftitahil kalami ko kuma bara'atul istihlali to shi wannan afallahu anka malam sai ya ce bi manzilati kamar ka ce ne lahu kaga kamar ka ce asali hakan lahu ne fa afallahu anka ai asali hakan lahu ko Allah ya gyara ka ko mu ne a junanmu ko ko ka ce Allah shi gafarta malam ko ka ce ranka ya dade duk bahaushe ai yana faɗa wannan ko ranka ya dade mun ga an yi kaza da kaza ranka ya dade ya abin yake ne kaga wannan ai kaga akwai muladafa a ciki ko tambaya kake yi ko kana so ka je amma ga yanda kake ce shine afallahu anka kaman ka ce asali haka Allah ne wa azzaka Allah Allah ya ɗaukaka ka duk wannan fassarar daidai take da afallahu anka na'am wa qala aun bin abdullahi haka nan wani malami shi ma ya faɗi fassarar wannan afallahu anka shi abin da ya ce a khabarahu Allah ya ba wa annabi labari bil afwi da yi masa afuwa an fare masa afuwa afallahu anka ko Allah ya yi maka afuwa to akan me ya maka to shine sai a faɗa abin to qabala an yuhbirahu bizambi wai tun kafin ya gaya masa cewa abin da aka yi na'am haka samar kandi an ba'dihum to wancan iya bizambi din nan shine abin da Auni bin Abdullahi ya faɗa shi kuma samar kandi ya kai kuto daga wasu daga cikin malamai anna ma'anahu ma'ana ita wannan aya na'am afallahu ko ya salimal qalbi afallahu ko asala haka Allahu ya salimal qalbi ya mai tataccen zuciya ya mai wankakken zuciya wanda ba ta da wani aibi shine afallahu anka lima azinta lahum dan me kai musu izini wannan kissa ce wadda duk mun santa a Tabuka lokacin da za a tafi Tabuka an sani cewa munafikai da dama bayan an fita sun dawo kuma sun jawo wasu akwai kuma wasu bayin Allah manya-manyan sahabban wanda su kuma ba su da wani dalili kawai dai haka ne Allah ya kaddara ba su fita ba ko to sanda za a fitan munafikai suna zuwa gurin annabi wannan sai ya zo ya ce da annabi wallahi katanga ta ce ta rushe ko kuma za ta rushe nake so zan gyara kan na tafi na bar gidana kuma ta je ta abin nan nake so kaman izini da Allah ba sai na je ba sai annabi ya ce je ka ba sai ka je ba wannan ya ce matarsa ce kaza da kaza je ka ba sai ka je ba haka suka yi ta zuwa munafikai suna yi to shine aya take cewa afallahu anka Allah ya yafe maka in ma akwai wani abu lima azinta ko da ka sani ma baka yi musu wato baka karɓi hanzarinsu ba ko ka karɓi hanzarinsu ko baka karɓi hanzarinsu ba za su je ba shi ne afallahu an kaɗin
da ka ce ka yadda ka su je, da ka ce ban yadda ba ma sai kun je ba za su je ba. shine afallahu an kalima azinta lahu. na'am قال ولو بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بقوله لما أذنت لهم da a ce ayar farawa ta yi da cewa lima azinta lahum afallahu anka misali, to ai wannan zai yi nauyi. Zancen ya zo a cikin wani hali wanda ba za ka ce akwai balaga ba kenan. na'am da wannan sai ya tsoratar da annabi, an shaka kalbuhu, sai har zuciyarsa ma ta fashe saboda tsoron Allah da yake da shi, in haibati hazal, saboda girman wannan zancen da a ce wato an yi takadimi da ta'khiri a ciki, an ce lima azinta lahum afallahu anka. sai dai ubangiji madaukakin sarki bi rahamatihi da rahamarsa akhbarahu bil afwi. na'am, sai ya fara da yi masa afuwa domin sakana kalbuhu, domin ya kwantar da hankalinsa, zuciyarsa ta nutsu. sun maƙala lahu, daga baya kuma sai ya ce da annabi zinta lahum ko bitakhallufi, ai da ba kai musu izini ba ma bitakhallufi da si zaman su kasuje ba. sadiqu uzrihi, da ka saurara an maka wahayi hatta ya tabayyana laka sadiqu, an gaya maka wane da ya zo ya maka uzuri da gaske yake, abin da ya faɗa haka ne fi uzrihi ko a cikin uzurinsa minal kazibi, amma wane kuwa da ya zo ya ce makaryaci ne, ƙarya yake, to da ka saurara an bayyana maka su haka. to amma duk da haka ba fa laifi kai ba. a cikin fa gabatar da afallahu an kaɗin nan fa akwai fa girmamawa ga annabi, akwai bayyana matsayin annabi a gurin Allah maɗaukakin sarki. mala ala zilubbin, wanda duk mai hankali in ya kalli wannan afallahu ta kadimi ɗin nan, to zai fahimci akwai girmama annabi a cikinta. in dai mutum mai hankali ne, zulubbin mai cikakken hankali kenan. hakanan yana daga cikin girmama wadda Allah ya yi wa annabi bihi ko? na'am, ma yankaɗo duna ma'arifati gayatihi ko? niyadul qalbi ko? yawwa, wato a cikin wannan da aka yi bayani ya ce ma ya kaɗo duna ma'arifati gayatihi, babu wanda zai iya gane wannan girman da Allah ya yi wa annabi, wanda yake niyadul qalbi, wanda na ƙarshen ƙarshe babu wanda zai iya ganewa, ko da za ka yi niyadul qalbi. Niyadul qalbi shine wato jijiyar da take wuya mai raba dukkanin jini a jiki, to ko da za ka yi tunani har yawan tunaninka ya sa wannan jijiyar ta tsinke don ka gano iyakacin girmamawa da darajar da Allah ya yi wa annabi a wannan ayar, ba za ka iya ganowa ba. shine ma'arifatu gayatihi. babban malamin nan nibdawai shi ma ya yi fassara, ya ce wasu waɗanda suka bi zahirin aya, zahaba nasu, waɗansu mutane sun tafi kan cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallama ai cewa annabi mu'atabun ana yi masa kaman gargadi ne ko fada bi hazihi ayati, a wannan ayat da aka fada, wanda ba su fahimci larabci ba, wanda mahassada ne, makiya musulunci ne, sai suke ganin haka, su zahirin abin suka gani. na'am, wa hashahu min zalika, ina wane mutum, ai Allah ya kare shi ga wannan, ba zai taba yin wannan ba, zahirin abin suka kalla, to kuma ba su tambayi ahalin abin ba, ba su tambayi ahalin abu me ake nufi ba, ko ba haka ba, ko da zancen za a yi ka iya wannan, ai akwai abin da sai an maka fassara, ko ba haka ba. za ka ji samari yanzu misali za su zo in suna hirarsu suka ce ai wallahi wane ya shigo gari, wane ya shigo gari, kaga zahirin abun ya shigo cikin gari ne ko, amma su haka suke nufi,
to afallahu an kan kenan su zahirin suka bi wane ya shigo gari ko wane ya fada kwata ai kaga dukkan a zahirinsa kowa ai zai gane ko amma cikakken bahaushe mai hankali ai ya san abin da ake nufi ba kwatar ya fada ba ko ba haka ba shine afallahu an kadin su sai suka tafi zahirin shine malam yake cewa ina hashahullahu wane mutum a ce annabi an masa wannan ya wuce nan na'am ai wannan ayar ma inda kun iya larabci za ku gane muhayyaran zaɓi aka bashi da ka sani ba kai musu izinin ba ma sai mun bayyana kuma ka mai gaskiya da mara gaskiya amma tun da ka bayyana musu ma ai shi kenan za ka gane mai gaskiya da mara gaskiya ma duk za ka gane su kuma bai gane ba da aka dawo duk bai yi bayanin su ba na'am yayin da annabi azina lahum ya yi musu izini da su zaman su a gida a alamahu Allah ta'ala sai Allah ya sanar da shi da a ce ma lam ya azan lahum da ba kai musu izinin ba ma laƙa'adu da zaman su za su yi ba za su je ba da suka zo suka ce wallahi gidana na kaza ka ce babu wani abu sai kun je ce to laƙa'adu wallahi ba za su je ba inda za su linifaqihim saboda tsabagen munafuncinsu munafukai ne dama to kaga zaɓi aka washi da baka faɗa ɗin ba ma ba za su je ba kuma yanzu ma da ka ba su uzurin daman ba za su je ɗin ba na'am babu haraja babu laifi fa akan annabi fil izini lahum a cikin izinin da ya musu babu wani izini ko mun abin ka babu izini domin tun da daman ba ce akai karfa kai musu izini kafin ya yi ba kuma ce masa akai duk wanda ya zo yana neman izini ka je yaƙi ka saurara sai mun maka wahayi ba duk ba a gaya masa haka ba to kaga ashe an ba shi dama kenan malam na dawaihi duk shi yake wannan bayanin na'am malam iyadu kenan shi ma ga tasa bayanin nan zai yi ta'ala Allah ya datar da shi har da mu ma na'am ya wajaba fa akan dukkan musulmi yayi mujahada nafsahu lalle iyaki zuciyarsa ko mai abba'iru ko wanda yake mai rike kankan bi zimamu shari'ati wanda yake rike da zimam ko na shari'a ya zamanto al'adarsa bi adabil qur'ani duk wanda yake musulmi ne shi to ka tabbatar kana yaƙar kanka kana yaƙar zuciyarka ka yi riko da shari'a me za ka yi shi ne ya ce ka dinga yin ladabi da laduban alkur'ani ma'ana in za ka yi magana a kan annabi to fa ka san fa ba daidai da kowa za ka yi magana da shi ba alkur'ani ma in zai yi magana kansa in zai yi magana da annabi salansa daban yake yi to kai ma ka yi irin wannan ladabin da duk abin da za ka faɗa wa fi'ilihi da duk abin da za ka aikata wa muɗa'atihi da duk biyayyar da za ka yi wa annabi ya zamanto kana da ladabi a cikinta wa muhawaratihi da duk hirar da za ka yi duk zancen da za ka yi muhawara wannan fa da kake gani shine unsuru ginshiƙen ma'arifi cikakkiyar masaniyar alhaƙiƙiyati ɓangaren masu sufanci kenan addiniyati ko wadduniyoyati kuma ita ce wato wurin wato kiwo rauda ce wacce take ladaddubukan addini da na duniya duk anan za ka samu in maganar da za ka yi da annabi ya zamanto daban ne idan aiki ne za ka yi ka san yadda za ka yi to a nan ne za ka samu raula za ka samu wato duniya da lahira a nan ne kuma mutum zai iya zubar da duniyar da lahira duk a nan a rashin ladabi shi kenan shi ɗan ƙanƙanin abu fa in za yi wa annabi ɗan ƙanƙani sai ya lalata dukkan abin da mutum ya yi saboda shi Allah baya so a taɓa shi ko kaɗan Allah ya kiyaye mu
malam iyadu mai ashafa ya ce wal ya ta'ammal shi wannan musulmi lalle ya dinga taka tsantsan ya lura hazihil muladafati da wannan tausasawa al'ajibatu mai ban mamaki fi su'ali a cikin wannan su'ali a cikin wannan tambaya da aka yi a cikin waccan aya lima azinta lahum dan me kai musu izini to ka lura fa da wannan duk wannan bayanin malam iyazu ne mai ashafa na'am daga ubangijin mahalitta baki daya shi yayin wannan tambayar ka dibi abun mamaki da aka yi irin wannan tambayar shine ubangiji almun'imi mai yin ni'ima alal kulli a dukkanin halittarsa anil jami'i kuma wato mawadaci gabarin dukkan halitta baya buƙatar komai baya yi don kai ma karama masa baya yi wai don kai masa ibada baya maka wai don kar ka sabe shi wanda duk kai ya shafa wannan ka yi masa ibada kai zai kanka za ta dawo wanda ya ƙi masa ibada kan shi zai koma almustagani anil jami'i wanda ya wadata ga dukkan halitta baki daya ba shi da bukatar su wa yastashiru kuma ana nuni ma fiha a cikin wannan ayar ko a cikin wannan tambayar min alfawaidi na daga ilimai kala kala da farko dai ya ce wa kaifa ibtada'a da farko ka lura yaya aka fara da ayar sai ta fara bil ikirami da girmamawa ga annabi afallahu anka ko asala hakallahu ranka ya dade misali ai kaga girmamawa ne to shine malami ashifa ya ce farko sai aka fara bil ikirami da girmama annabin qabalal atabi kafin a ce ya akai kai kaza to tun da ku aka fara da cewa asala hakallahu ko afallahu anka anasa bil afawi shikenan ya nutsu ya yadda cewa ya samu afuwa in ma an yi laifin to an shafe shi tukun kafin ma a fara bayaninsa kabala zikirin zambi tun kafin a faɗi laifin da aka yi in samma zambon in ma har akwai wani zanaban to an fara cewa karka ji komai wancan abun fa ba wai laifi kai ba to kaga ai shi kenan ko in kana samma zambon in hamma akwai wani zanubin to an ma shafe shi ba a ma magana shi na haka nan a wata ayar Allah madaukakin sarki yana faɗa tarkunu ilaihim ko shay'an qalila walaula an sabbatnaka ko da ba dan wato mun tabbatar da diga-diganka ba ya rasulullahi laqad kitta ka kusa tarkanu ka karkata ilaihim ko gare su shay'an qalila ko na'am mutakallimina wasu daga cikin malaman wato tauhidi sun ce ataballahu al-anbiya salawatu alaihim ai Allah maɗaukakin sarki ya yi itaba ga annabawa Allah ya ƙara yadda a gare su ba da zallati bayan wato tuntuɓe wai mutakallimi na kenan mutakallimi na su ne falasifa su ne wanda muka faɗa ɗazu da farko muka ce su suna na farko suna dogara da zahirin nasi na biyu kuma su farkon abin da yake za ka fi dogara da shi shine hankali komai ka auna shi da hankali yawancin falasifato da haka suke shi yasa su suka yi wannan shishige suka faɗi wannan kalmar mai nauyi cewa Allah ya zargi wasu annabawa bayan sun yi kuskure shi yasa ya ce maka qala ba'dul mutakallimina dan ka gane ba cikakkun malaman shari'a bane ba cikakkun malaman hadisi bane dan ka gane me suke nufi na'am sun ƙara zurfafa rashin ladabi suka ce ma a taba nabi na sallallahu alaihi wasallam qabla wuqu'ihi ko na'am intiha'an malam mai ashafa ya ce liyakuna zalika yanzu si wannan ai ashaddu intiha'an sun wuce gona da iri
sun shiga wani guri wanda yake ba gurinsu ba ne ba. Manya-manyan sahabbai ma ba ka ce da su haka ba, balle annabawa, balle haka je shugaban annabawa shine ashadda intiha'a wa muhafazatan li shara'il muhabbati. Sun keta sharaɗan soyayya, suna da'awa suna son annabawa da annabi ko da'awa ce kawai, saboda sun keta shara'il muhabbati. To wannan ayar da ta zo a haka ita ce ƙarshen wato ɗaukan nauyi da Allah ya yi wa annabi alaihi salatu wasallam inaya, ya ba shi inaya. Na sun manzur kaifa bada'a. To kuma dai malam mai ashafa ya ce sun ma'unzur, sannan ka sake dubawa ka ga kaifa bada'a, ta yaya Allah da ya fara ko bisa batihi ko sabbatinaka, mun tabbatar da kai. Shi ma kaga sai da aka fara cewa mun tabbatar da kai. To ko mun tabbatar da kai ai ba wani abu da zai biyo baya ya cire ka daga inda muka tabbatar da kai. Shine yace to Allah a nan ma fa kaman can yanda aka fara da afallahu, to nan ma an fara sabbatinaka, mun tabbatar da diganka wa salamatihi, mun tabbatar da amincin ka ko ma atabahu alaihi, in hamma an masa itabin kafin a ce dan me kaza laqad ko tarkuni ilaihin din ka kusa karkata a gare su. To tun kafin a ce ka kusa karkata, wanda shine suka ce laifi, to an ce fa can mun riga mun tabbatar da kai ba abin da zai girgiza ka. Na'am. Wa khifa an yarkana ilaihi. Na'am. Wa khifa. Na'am. An yarkana ilaihi. Wa khifa. Na'am. Kuma ta yaya za a ji tsoron cewa an yarkana ilaihi zai karkata gare shi. Bara'atuhu, a cikin lokacin da ake faɗar cewa abu da aka yi ba daidai ba, to kuma ya taho da cewa babu komai an yafe, wannan ba abu ba komai ba ne. Haka nan kuma ya tattare ta hawifihi, ya tattare duk tsoron da annabi yake ji, ya tattare shi, ya kwashe shi, ya mai da shi ta aminuhu wa karamatuhu, ya ba shi aminci, ya ba shi girma. Haka nan ma da faɗar Allah maɗaukakin sarki a wata aya, innahu la yuhzinka allazina la yukazzibunaka ko kadina alamu, ai tabbas mun sani cewa innahu la yuhzinka, akwai abin da yake bata maka rai. Menene shi? allazina yaquluna, waɗanda suke maka wasu zantuttuka wanda ba su dace ba, yana bata maka rai. Fa innahum la yukazzibunaka, amma duk da haka, duk da suna cewa siffofin da suke faɗa majanun wane ne duk da suke faɗa, to ai su sun tabbatar abin da kake faɗa ɗin nan fa ba ƙarya kake ba, domin tun kana yaro sun yi amince cewa baka taɓa ƙarya ba. Kawai dai ba su yadda abin da ka zo da shi ne kawai suke maka jayayya, ba su yadda da wannan ba, amma ba su taɓa siffanta ka da mai ƙarya ba, su taɓa faɗa wannan kalma gare ka ba. Shine la yukazzibunaka, ba za su ƙaryata ka ba domin sun san kai ba ƙaryar kake ba. Hasali maimakon haka, tunda sun san ba ƙaryar kake ba, to sai su yadda da abin da ka zo da shi, sai kuma ba su zo ba har zuwa wannan ayar. Ina ganin sai mu tsaya a nan, saura 'yan minti kaɗan za a shiga wani zancen daban na fassara kuma manya-manyan sahabbai, sai da na Ali alaihi salatu wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon kare martabar annabi, Allah ya ba mu ikon kallon daraja da kimar da yake da shi. Allah ya taimake mu, ya kauda mu ga dukkan abin da zai tauye ko na faɗa ko na aiki wanda zai tauye daraja annabi. Allah ka kare mu daga wannan, Allah ka ƙara mana sansa, Allah ka ƙara ba mu ikon yi masa biyayya sau da ƙafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda muka karanta ne dai yanzu a cikin ita a shafaɗin da muka gani, kuma insha Allah ta'ala a cikin taɗin ma in an yi nisa watakila za a sake ganin bayanin yadda su kansu sahabbai wanda suka zauna da shi yaya suka yi masa,
kuma za a ga yadda tabi'ai da wanda suka zo baya za a ga yadda suka yi masa, kuma an yi baya ma za a ga yadda su imamul busiri da alfazazi duk za mu ga yadda suka yi. zinil kaula in hawalta madaha muhammadin ko haka alfazazi ya ce. To da farko dai abin da ya kamata su masu yabo ga annabi, da farko abin da ya kamata su yi, shi annabi ba kaman sauran jama'a ba ne da kawai za ka kalle shi ka kalli iya sa rigarsa, ko ka kalli iya sana'ar da yake da shi, ko ka kalli wani ilimi da ya gwanance ka dinga siffanta shi da wannan kai ta faɗa. Wannan shi irin takassuf kenan. Kana yi ne dan shi wannan ya dan samu ya dan baka wani abu, kana masa wannan yaban. Ta iya yiwuwa abin da kake faɗa haka ne, ta iya yiwuwa abin da kake faɗa ɗin kuma ba haka ba ne ba. To shi da farko wanda duk yake so ya yi annabi, to wajibi ne sai ya yi ilimin addini, wajibi ne sai ya yi karatun addini, ba haka kawai zai yi ba. Karatun addini kuma ni ina nufin cewa sai ya zauna a gaban malami, musamman ma Allah ya taimake shi zauna a gaban malami, malamin tsoro, ya koya masa karatu kuma ya koya masa ladabi. Guda biyun nan haka ake koyar da su a tsoro. To ya koya masa yanda ake yin ladabi a gurin yi wa annabi magana. Yanzu nan muka faɗa alƙali iyal ya ce sai fa ka lura da maganar da za ka yi akan annabi, sai ka lura da aikin da za ka yi, annabin ne ya yi ko shi ya ce a yi, to fa sai ka lura da wannan aikin yaya za ka yi shi. Saboda haka duk wanda zai yi yabo ga annabi, na farko dai sai ya yi karatun addini, na biyu kuma sai ya yi karatun sira, ma'ana sai ya san tarihin annabin zunzurutu, kada ya je ya yabe shi ba gwargwadon yadda yake ba. Shi a fahimtarsa wannan yabo ne, amma da an ji malamai da sun ji wanda suka san martabar annabin sai su fahimci cewa wannan abin nan ne, zammun ne ko ishbihu madaha. Yawan to sai ya yi wannan ilimin, ya yi ilimin addini, sannan ya san sirar annabin yadda ta kamata, na ɗaya kenan. Sannan kuma ya tabbatar da cewa duk abin da zai faɗa ɗin nan ya dace, ko kuma ya yi sa'a malaman da suke gaba sun faɗa ko sun yi irin wannan, don kai ya shigo da wani abu. Zai iya kawo abubuwan zamani, amma dai sai ya tabbatar yana da ilimin shi kansa tarihin annabin alaihi salatu wasalam. Dole sai ya wannan. Sannan kuma dole bayan wannan sai ya bi annabin sau da kafa. Kada ya fake da zaban annabi, ya zo ana ti nan ana kiran magariba ko ana sallar magariba, kuma a can a ce ana yaban annabi. Ai kaga an saba masa. Yabansa ya zamanto daidai da abin da ya ce ne. Na'am, ana yabansa ana shan ganye haramun ne. Ko a zo a yi ɗaurin aure, a yi bikin aure ko na suna, a tare a ƙofar gida, mata su fito, masu yaban su zo, ko yawwa ana zarya, wani daga wannan ya koma can wani abin nan, har a dinga cewa ina wakilan ango ne ko menene, ina banga kuna kaza, misali. To kaga kowannan din dole in zama ayyaban sai ya dace kuma da tafiyar annabi. Tafiyar annabi shine da abin da yace ayi, da abin da yace kar ayi, kar a gwama. Kar a gwama. Alharamu la tuhallil harama, haka malaman usuli suka ce. Alharamu la tuhallil harama. Wai dan zaka yi abin da yake halak, to wannan ba zai halatta maka haram ba. Ba za ka yi dabara ba. Yaban annabi za ka yi, halal ne wannan. Amma a zo a hada, malaman usuli sun ce haramun ne. Allah ya samu dace. To Allah ya rufa asiri. Na'am. Amin.